Hakika sunan sun tashi wa manoma na fada suna. wannan da sai hankali Assalamu alaikum. da mai gari ya ce Barka ka. da mai Ya da mana. Ya noma. ana kai ne gari Ina gida na ku. da launi Da la ya zauna. Salamu alaikum. Na al'amura da dama ku. Mai gari? An ci mutunci na mai gari. wacce mutuncinka Bawa Allah ga. Nan gida na suke shoshin mata. makaho Makaho. Makaho wanga? Suke shige ku tambaye ta gata nan. Wanda tambaye ta ce ba san ko ina. haka na an kai Mai gari. Wallahi ni in ba Baiwa Allah gara ka gani. Ran nan ina ta bara da sahi karhe tara. Ni gamu da ita. Lukman Wizi, yaro mai zoma. Lukman Wizi Record. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta. ‘Yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta. ‘Yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Bari ku ji fakon labari na ni da Aisha. Sunan da ya yi silar shiga ta kwakiya. Ni makaho ne ban gani sam ga idaniya. Karfe tara kullum lokaci ne na fita bara. Wata rana da safe na fita hanya sai ga Aisha. Ta ce mini sannu makaho wai ya gajiya. Muryar ta da dadi nan da sai na ci burki yan uwa. Na ce mata sannu wai wace ce wannan malama. Ta ce mini ita dai sunanta shine Aisha. A gaskiya ta ce makaho kana birge ni. Ga ka dogo siriri sai masha Allah. Dan ka shiga raina gaba ɗai ka mamaye. Wai da hali soyayya za mu yi ni da kai. Mai bida ya samu abin nema ya samu. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta. ‘Yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta. ‘Yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Tintini mu fara soyayya ni da Aisha. Ta mini gadar zare in fada in shiga hawiya. Ashe matar aure ce ni ba san da haka ba. Kuma ban da idon da zan gane wace ce Aisha. Sai na ce da ita ta kai ni gidansu in gaida su tsohuwa. Ta ce mini ba matsala wata rana za mu je mu ga. Ana haka sai ta kira ni ta ce tsohi ni suke jira. Sai na tashi na shirya na jagora mun kai harama. Da zuwan mu gidan sallama ce mun ka gwangwaza. Sai muna a tsaye sai ga isowar ita Aisha. Sai ta ce mu shigo mu zauna sai ta ba mu ruwa mu sha. Sai ta aiki jagora na ya so mata indomi kuga. Ni a tsammani na gidansu ne mun ka zo haka. Wai ashe gidanta ta kamu mun zauna ba wani ja. Muna a zaune sai ta matso ta kusana. Ni ban gane ba wai ina su mama. Muna rikici sai ga isowar mai gidanta. Sai ya ce da ni makaho me ya kaka gidana. Sai na ce da shi tambayi Aisha ita ta kani. Aka tambayta ta nuna duniya ma bata sanni ba. Inan ya bi ni da duka hanyar fita ma na rasa. Inna bi ta nan yayi nan
yayi can yayi can, ni makaho na da ku na shiga uku. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta, yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Soyayya ta yanzu kwai ta kwaki a cikinta, yan mata na yanzu ba su faɗi ma gaskiya. Dan ɗan jagoran ya buɗe ko sai koma da gudu. To ina shike. Da gudu yayi. Shina a sai a kawo shaida ta kenan shina gidan Alhaji Salisu nan mun sabka. To kai waziri. Shina nan dan da kulkulan shi yana da masa riga. Ka sai kai aske shurin. Insha Allah. To mun da shi. Hakan ga ba ku har kai mashirinka. Da wanga da makaho ku bari in kashe su. Nan gidan bari in kashe su dan nan gaban hukuma na kake. Da an yi magana sai ku ci ku bari mai gari shi magana ni son nan ku bari in kashe su har dai wanga na yi kure shi. Shi wanga shi so in samu in buge. Kaji mai gari sai ni kyale shi ya buɗe argudu. Na so in kashe shi. Ta bari kashe shi. To yanzu da shi ni a hiddo mai haki na zo ne. da shi hiddo mai haki. yanzu da shi dan jagora da makaho a sami su cike Allah ne su a hito da su. Ai adalci mai gari. Adalci mai gari ya yi kan kunci. Waziri sami su ciki. Ina da matsalar basir. Sami su ciki. A gane wakai shiga bai na ga ciwo mai gari. Mai gari bai na ga ciwo mai gari. Sami su ciki.